Hello everyone, welcome back to our channel. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu ta fahimtarwa. A yau za mu magana ne akan yadda ake amfani da Instagram. Mutane da yawa sun yi amfani da Instagram ko kuma za ku ji su sun ce sun gani a Insta, sun hau Insta, bari a hau Insta, me ake yi ne a Insta. To yau za mu yi muku bayani akan yadda ake amfani da Instagram. Instagram app ne ko kuma mu ce manhaja. Manhaja. Ina tunanin waye kawo wannan kalma ta manhaja saboda gaskiya tana bani dariya, da fatan za ku gafarce ni idan na ce a app. Instagram app ne da za ka iya amfani da shi wurin tura hotuna ko bidiyo. Da farko da Instagram suka fara hotuna kadai ake sa, amma yanzu Instagram ya bunƙasa, ana sa videos, ana sa stories. Instagram za ka iya amfani da shi for personal use zamu ce, ko kuma makasuwanci, makai kadai kake so kai amfani da shi idan ka sa hotunan ka yan uwa da abokan arziki kadai su gani, ko kuma in a'a kana so kowa ya gani, ko kuma kana so ka yi kasuwanci ne, za ka iya amfani da Instagram sosai a ta wannan fannin. Instagram yana da daɗin kasuwanci saboda ko da a cikin gidanka kake za ka iya kawai ka tura hotuna mutane su gani, su siya, a maka ciniki, ka tura wa mutum kaya ya biya ka ta banki ba tare da ka yi ma'amala da mutumin nan face to face ba. Za ka tura mishi kawai kaya sai isan mishi har gida. To Instagram kenan. Instagram idan kana amfani da shi yau da gobe za ka iya haɗuwa da mutum a hanya, ka yi ta mishi kallon sani, kaga kamar ka san mutumin nan, ba ko ina ka san shi ba illa Instagram. To Instagram kenan. Za ka iya sanin mutum ta Instagram, ka san iyalin shi, kila ma a gaban ka aka yi aure, aka haihu, kaga ka san sunan iyalansa gaba daya da komai nashi na rayuwar shi. To Instagram kenan. Instagram ko da biki ake a wani bangare na duniya za su iya nunawa live, kai ma ka halarta, sai ka ji ana ai wannan bikin tare mun je shi a Instagram, mu ma mun halarta. To ta Instagram kenan. Abubuwa da dama za ka iya yin shi ta hanyar Instagram. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu nuna muku yadda ake amfani da Instagram. Da fatan za ku kasance tare da mu. Kar ku manta ku yi liking, ku yi commenting, ku yi subscribing. To yanzu da farko za mu buɗe App Store, za mu je mu yi searching Instagram, mu nemo Instagram, gashi sai dai mu danna open saboda ina da shi a waya. Sai na danna open. In ka danna open za ka je ka register, ka sa sunanka, ka sa sunan da kake so ka yi amfani da shi akan Instagram da email address ɗinka. To ni na riga na yi wannan don mu shiga kawo kan tutorial ɗin nan kai tsaye. Za ku gani akwai wurin complete your profile. In muka zo wurin edit profile gashi nan, za mu je, zan sa sunana, ga username ina da na saka nake son yi amfani da shi. Website, idan kana da website ɗin da kake da kana iya ka sa shi a nan wurin website. Bio kuma in kama kana so ka dan faɗi wani abu a kanka za ka iya kasa a wurin bio. Mun gama da nan sai mu sa done. To yanzu wannan na farko, wannan na ƙasan wanda yake muku kamar alamar gida shine home ɗinku. A nan yanzu ba ma bin kowa, so ba za ku ga komai a nan ɗin ba. So da farko za mu je mu nemi wanda za mu nema mu bi. A wurin alamar search ɗin nan kun gani, in kuka bude shi ne explore page, zai nuna muku ne kawai hotunan mutane da dama, ko da akwai wanda za ka samu sha'awan ka bi, gashi nan za su fito da dama. To yanzu in ka je wurin search, misali akwai wanda kake so ka bi, kila mu ce muna so mu bi Ali Nuhu, muna iya mu sa Ali Nuhu, mu ga ko yana da account da Instagram, mu ce za mu bi shi. Mun gani, to kun gani mun sa Ali Nuhu, amma ga Ali Nuhu da yawa suna fitowa. Sarkin dai Ali Nuhu ba mu san wanne ba ne. To kun gani haka ba mu san wanne ba ne. To in muka je muka duba Fati Washa fa, bari mu gani, za mu samu Fati Washa. Fati Washa, to kun gani gashi nan ta farko ta fito Washa Fati kuma da alaman wani blue a gefe, wato alama haka ita in ce. Wato Instagram sun yadda sun tabbatar mana da cewa ita in ce, ba wai wani bane ya bude yake amfani da sunanta, a'a ita in ce. In muna so muna iya mu danna follow, wato mu bita.
da za mu ringa ganin me take posting. To kun gani da muka danna follow sai ga suggested for you sun fito. Idan suka fito ga su Nafisat official, Nafisat Abdullahi kenan, su Hadiza Gabon. To alinuhun ma kun ga gashi ya fito na asalin alinuhun, so username ɗin shi ya kasance real alinuhu. Gashi nan daga nan muna iya kawai mu danna follow mu fara bin shi saboda mun tabbatar da shi ne shi a can. Ga Maryam Yahaya, ga Hafsat Ahmad, ga Ado Gwanja, ga Maryam Booth, ga Mansura Isa, duk gasu nan. Yawanci duk wanda kuka ga yana da wannan dan blue tick ɗin a gefe, wato an tabbatar da shi ɗin ne ba wai wani bane. Ga su Yakubu Muhammad, ga su Hamisu Breaker, ga shi nan za ka iya zaben dai duk wanda kake bi. Sarkin waƙar Sarki Sunusi, ga Naziru kenan. To kun gani duk gasu nan sun fito. Ga su BBC Hausa muna so mu bi, su ma dai duk gasu nan. To misali kenan. To yanzu bari mu je mu ƙara neman wani. Yanzu bari mu ce za mu nemi ɗan ƙwallon ƙafan nan wato Messi. Bari mu sa Leo Messi. To kun gani gashi nan ma ya fito, Leo Messi. Kuma mun tabbatar da shi ne saboda mun ga wannan alamar tick ɗin, za mu danna follow, mun fara bin shi. To kun gani muna bin shi, an fara yi mana suggesting wasu pejijjika da za mu iya bi, kamar pejin Instagram ɗin da Barcelona da La Liga da Premier League. Ga sunan duk wanda muke so mu bi za mu iya mu danna. Ga su Neymar, Real Madrid, ga Cristiano, ga Juventus. To duk ga sunan za mu iya mu bi. To a haka za ku yi ta neman duk wanda kuke so ku bi don ku ringa ganin sa a homepage. In kuma babu, in kuka zo kawai ta wannan explore page ɗin, wannan mai alamar search ɗin nan, za ku ta ganin kawai mutane in akwai wanda kuke so ku bi. Yawanci idan ku fara bin mutane da dama, explore page ku zai canja. Yanzu kun gani tunda muka danna mun fara ganin ɗan kamar 'yan arewan mu. Kun gani muna ganin su ga su nan, saboda muna bin kamar mu ce Alinuhu da Fati Washa. So a wannan yana nuna mana kusan irin pejin su, irin masu yanayi da wannan pejin, shi yasa muke ganin yanzu irin wannan hotunan. Shi yasa ga su nan yanzu kun gani duk muna ta gani su a haka. To yanzu wannan na ukun shi kuma mai alaman add ɗin nan, mai alaman plus. Idan ka danna in akwai hoton da kake so ka ɗora akan Instagram, za ka iya ka ɗora. Yanzu misali zan yi amfani da hoton Hajiya Hauwa, gashi nan kamar tana zurfin tunani. In na sa next, gashi nan zai zo. Akwai wurin filter, ga su nan za su fito normal, Clarendon, Jingham, Moon. Zan iya zaben yadda nake so filter hoton ya fito. A baki da fari ne, a yaya ne. Gashi nan kun gani, za ka zaɓi wanda ya yi maka. To yanzu misali bari mu bar shi a nan. Idan ka danna edit kuma, za ka iya ka duba, ka yi adjusting, wato ka canja mishi yanayi. Kamar ina so in ɗan canja, kun gani ina so yana ɗan yin gefe, zan iya maida shi haka, ko kuma maida shi ta ɗayan gefen, ina yin haka. In kuma ina so in bar shi kawai, ina so zan iya danna cancel. In ina so in ƙara haske, shine zan zo wurin brightness, gashi nan zan iya ƙarawa yadda nake so, ko zan iya ɗan ragewa. In kai yadda kake so ka sa don, ko kuma in kana so ka bar shi kawai yadda asali yake, ka danna cancel. To contrast ma haka, duk yadda dai zaka ɗan yi gyara hoton, kana so ya fito maka daidai yadda kake so. Kun gani wannan contrast yanzu in kun lura yana ɗan ƙara duhu wurin riganta ta ƙasa-ƙasa. In kuma na koma ta ɗayan gefen, yana ɗan ƙara haske. To contrast kenan. Dan danna cancel. Gashi nan akwai structure, shi ma za ka iya ka yi wasa da shi dai duka samu yadda kake so. Warmth shi ma in kana so, wannan zai ƙara mishi kamar ɗan haske amma kuma ba can ba. Wannan kuma kaga kamar duhun ya ɗan ragu. To gashi nan saturation shi ma haka, gani. So duk wannan za ka iya wasa da su wurin yadda kake so hotonka ya fito. Shi ne na wurin filter. In muka danna next, wannan kuma muka danna shi,
kun gani zai iya ya sa mana filter automatically ba tare da mun yi wasa da shi ba, shi dai kawai ya zaɓa na kan shi ya saka. So za mu danna cancel saboda ba ma buƙatar wannan. Sai mu je next. In muka je next za mu iya sa caption, wato mu rubuta me muke so. Zan iya rubuta Hajiya Hauwa. Hajiya Hauwa cikin zurfin tunani. Cikin zurfin tunani. To caption ɗin mu kenan. In na danna OK, zan iya in je wurin tag people. To kun ga ba ni bace a wannan hoton, saboda haka zan iya in nemo ta in sa ta, saboda ko da kuna neman ta kusan wace ce, ina iya in je in nemo Hawi. Na sa Hawi ga ta nan, Hawi kan ba na sa ita ce wato a hoton, so na yi tagin ɗin ta kenan. Sai akwai location, add location. In ina so in sa kuwa ina aka ɗauki hoton, kuwa ina nake, inda nake so ina iya in sa wuye. In bai min ba ina iya in cire. Ina iya in sa jabi, shi ma in bai min ba in cire. In na ga dama ma bari in ma koma in sa Kaduna. Can na zaɓa, can nake so ya nuna, ina iya in sa hotona a Kaduna. Ko kuma ina so a'a ya fito a Kano ne, ina iya in sa Kano, Nigeria. To gashi nan. So sannan akwai wurin post to other accounts. Idan kana da wasu accounts ɗin, za ka iya ka sa su ma su fito a can. Ko kuma in kana da Facebook ko Twitter, za ka iya haɗawa don ka saka su fito tare. Duk a wannan pejijjikan tare da ka danna share za su fito, saboda Instagram, Facebook su suke da Instagram kuma su suke da WhatsApp. So za ka iya haɗa Instagram ɗinka da Facebook ɗinka. Akwai wasu abubuwa ma da in za ka yi sai kana da Facebook account, wato kamar za ka yi talla akan Instagram ta sponsored post ɗinsu, sai in kana da account ta Facebook. Za mu yi magana akan wannan nan gaba. So yanzu shine idan ka zo can ƙasa akwai wurin wai advanced settings. Idan nan wurin turn off commenting, idan ba ma so in muka sa hotonmu kowa ya mana bayani akai, za mu iya zuwa wurin turn off commenting mu kashe comment ɗin nan, wato ba wanda zai mana magana akan hotonmu. In muka sa share your post to Facebook, in muna so ya nuna a Facebook, za mu iya mu sa a nan. Accessibility, za ka iya rubutawa in kamar kana so Instagram su ɗan yi maka fassara, ko da wurin wayanda suke da matsalan ido ko ɗan makanta haka, za su iya yi ta wurin write alt text. To mun gama da wannan, ba za mu sa shi ba, so za mu sa discard. Mai canceling. So a nan kuma mai alaman heart ɗin nan, mai alaman gashi, so za ka iya kasa. Idan ka je nan, in akwai wanda ya so hotonka, ya likin hotonka, za ka gani a wurin. In kuma akwai wanda ya fara binka, za ka gani a wurin. Gashi nan, wannan ya fara binka, wancan ya fara binka, duk za ka gani activities ɗinka a wurin nan. Idan kuma ka rufe pejinka, ba ka so kowa ya bi ka sai wanda ka amince da shi, a nan za ka ga request, wato in an turo maka ana so a bi ka, a ta nan za ka je ka buɗe ko ka amince, ko kuma ka ce ka rufe, ka ƙi barin mutum ya kalli pejinka. To wannan kenan. Yanzu bari mu je home. Idan muka je home muka ƙara jan abun, mun dawo baya. Bari mu je. Yanzu a wurin home ɗin nan kun gani ga sunana, ga edit profile, ga kuma post, 0 post saboda ban sa hoto ko ɗaya ba. Wurin followers, mutane biyu na kenan. Wurin following, ina bin mutane 3 kenan. So shine. So nan kuma idan muka koma home page, muka je muka yi sliding haka muka koma, za ku ga cewa akwai wurin message kenan, wurin direct message. Ko in muka koma muka danna wannan, me zan kira shi, alaman tura abu ta gefe, gashi can a hannun dama a sama, kun gani kuka danna wurin tura sako kenan. So za ka iya ka rubuta, in ina so in tura ma kila Leo Messi sako, ina iya rubuta hello
to sai in zaɓi wanda nake so in bi, ko kuma in koma baya in nemi shi wanda nake so in bi in sannan in tura mishi message. Kamar ina so in tura ma Hawi, ko in ce zan tura ma fahimtarwa, ga fahimtarwa, ina iya in tura musu wasiƙa in ce salam, ina iya in sa send. Shikenan. Idan kuma ina so in yi sauri in goge ma nayi ko nayi kuskure ne, ko a'a ba su na so in tura ma ba, in na danne wannan salam in kun gani akwai copy akwai unsend, in na danna wannan unsend din na goge kenan, na fasa tura wannan saƙon. To idan kuma ka zo nan ta gefen wurin alamar rubutu za ka iya kiran mutum. Misali in na danna wannan ina so in nemo wani don in kira shi ta alamun bidiyo, zan iya yin haka. Misali ga Hawi in ce zan gwada kiranta, kun gani na danna invite to video, gashi nan yana contacting, wato ana kiranta kenan. In ta ansa zan ga ta fito, in kuma bata ansa ba ba za ta ɗauka ba kenan, sai dai ƙilan ƙara gwada kira daga baya. To wannan kenan, video chat ended. To yanzu bari mu koma baya, Instagram kenan, explore page, bari mu ƙara ganin ko akwai wanda za mu bi. Wa muke so mu bi, wa za mu bi. To bari mu ce za mu bi BBC saboda samun labarai. Mu gani akwai BBC Hausa gashi nan, sai mu danna BBC Hausa. To kun gani mun danna BBC Hausa kuma ga wasu sun fara fito mana, su Arewa 24, su Saratu Gidado da sauransu. Yanzu za mu koma wato wurin profile mu. Idan kuka je wurin profile za ku iya sa hoto. Muka zo wurin edit profile, akwai wurin kun ga change profile photo. A nan za ku iya zaɓen hoton da kake so ya nuna a wurin. Za ka iya shigo da hoton daga Facebook, za ka iya kuma ka ɗauki hoton a take a yanzu ka ɗora. Za kuma in kana da shi a library ɗinka, kana da shi already a cikin wayanka, za ka iya ɗauka daga nan sai ka ɗora. Yanzu misali in ce zan zaɓa daga cikin library. To kun gani ga kamar hoton Hawi, da hotonta dai muke ta gwadawa. Na sa hotonta, hoton ne zai ringa fitowa. In na sa done, yana ɗan ɗaukar lokaci kaɗan. To gashi nan kun gani ga hoton nan yana fitowa a sama da suna. To yanzu akwai wannan layi guda uku da za ku gani a can sama. Idan kuka danna zai kai ku wurin akwai settings. Za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya. Bari mu fara da settings. In ka danna shi, to kun gani akwai wurin follow and invite friends. In akwai wayanda kuke so ku bi, kun san sunayensu, ƙawayenku ne ko kuma yan uwanku, kun riga kun san sunan da ku suke amfani da shi akan Instagram, za ku danna akan nan. Za ku iya in ba sa kan Instagram, za ku iya gayyata su zo su ma su hau Instagram, ko ta WhatsApp, ko ku tura musu ta message SMS kenan, ko ku tura musu ta email. Gashi nan za ku iya zaɓa ku kira su don su ma su zo su hau. Sai akwai wurin your activity. In akwai hoton da kamar kai your activity, ina so in san minti nawa ko awa nawa ne yau akan Instagram, zai nuna min. Idan kuma ina so in sa a ga wurin manage your time, set daily reminder kenan. In ina so a kullum bana so in wuce kila minti 30 gaba daya akan Instagram, ina iya in sa kawai minti 30. In na sa set reminder in nan, wato in minti 30 din nan ya haura, Instagram za su turo min cewa na wuce lokacin da na ɗaukan makaina da nake so in yi akan Instagram. Sai akan wurin notification settings, idan bana so a ringa turo min da sako cewa a'a ko wane ya sa hoto, ko wane ya fara bina, in bana so duk in ga wannan, ina iya duk in kashe. In kuma akwai wanda nake so in zaɓa a ciki, in an turo min sako kamar wato direct messaging, ina so in ga
notification ɗin ina iya in bar wannan, amma sauran ina so in kashe zan iya kashewa. To mun gama da activity da notification ɗin, ga sanan su in ne dai muka magana akai. Sai mu zo wurin privacy. To shi privacy idan kana so ka rufe pejinka da na ba kowa kake so ya bi ka ba sai wanda ka amince da shi, zaka iya zuwa ka sa account ɗinka wato a private, ka mai da shi sai wanda ka zaɓa kenan zai iya banka. Kun gani za mu mai da shi private account. Kuma kana so ka bar shi a buɗe sai ka bar shi a buɗe. Sai kuma akwai wurin interactions wato gashi nan comments, in kana so ka zaɓi wanda zai iya commenting akan hotonka, in ka bar shi a everyone kowa zai iya magana akan hoton. In ka sa a tags ma, in ka bar shi a everyone kowa zai iya yi. Mentions ma in kana so akwai wanda zai ambace ka, kowa zai iya ambatan ka in ka bar shi akan everyone. Amma in muka koma wurin settings wurin everyone, allow comments from, idan muna so kawai sai wanda muke bi za mu iya mai da people you follow, ko kuma wanda muke bi da waɗanda suke bin mu za mu iya danna people you follow and your followers. In kuma waɗanda kawai suke bin mu ne za mu iya mu danna. So za ku iya zaɓen wanda kuke so ya ringa muku comment a kai. To sannan kuma za ka iya ka toshe mutum in baka so kawai mutum shi bai maka baka son kila yana gaya maka maganganun da ba daɗi, baka so za ka iya toshe shi. Kila in ka zo wurin block comments from, gashi nan za ka danna ka nemo sunan shi ka danna mishi block, ka rufe shi. Akwai wurin filters, hide offensive comments, in masu zagi ko kuma masu amfani da language ɗin da dai ba daɗi haka baka so, za ka iya ka sa hide offensive comments. So Instagram za su yi amfani da shi su tace in suna ganin akwai maganar da bai kamata ba za su rufe shi. So akwai kuma wurin manual filter inda za ka iya rufe in kama akwai comment, in ka sa wani kalma da baka so ta fito maka a page, a ta wurin za ka iya sakawa yadda in mutum aka yi comment a page ɗinka aka sa wannan kalman ba za su fito ba. Comment controls kenan. To shine gashi nan wurin interactions duk za ka iya yin wannan. Sai akwai wurin story, gashi nan gaba ba za mu yi magana sosai yanzu akan story ba saboda nan gaba za mu yi magana akan Instagram stories. Gashi nan. Sai activity status, shi za ka iya ka rufe in kama ka tura wa mutum saƙo zai iya ganin yaushe kake online, yaushe kake kana nan ko baka nan. So in kana so baka so kowa ya san ko kana kan Insta ko baka so, za ka iya wurin show activity status sannan ka bar shi a kashe. In kana so kuma ka mutane su gani ko maka gana su ma kana iya ka sa wannan show activity status ɗin. Yanzu bari mu koma. So akwai wurin connections, ga wurin restricted accounts. So a nan in ka zo wurin restricted accounts za ka iya ka rufe mutane daga yadda za su iya mu'amala da kai akan Instagram ba tare da ka danna musu block ba, ko inda kana bin su baka so kuma ka daina bin su, za ka iya duka kamar rufe su kenan. Ba wai ka toshe su bane amma dai ka rufe su, ba za su san ka rufe su ba. Kuma in suka yi kamar comment akan post ɗinsu su kaɗai daga kai sai su za su gani, sauran mutane ba za su gani ba, kuma ba za su san lokacin da kake nan ba da ko in ka karanta wasiƙar su. To wurin restricted accounts kenan. Blocked kuma in kana so kawai ka rufe mutum ka toshe shi gaba ɗaya baka so ya yi mu'amala da kai, za ka iya kai blocking ɗin shi. Muted accounts kuma idan akwai wanda kake bi baka so kana ganin post ɗin shi ko kuma baka so kana ganin story ɗin shi, a wurin muted za ka iya ka rufe ko story ɗin shi ko post ɗin shi. To anan kun ga ba mu rufe kowa ba shi yasa ba ma ganin kowa. Amma akwai wanda kila sun cika yin post ne, kila a rana sai su yi post sau nawa, ko sun dame ku da abu ɗaya ko kuma kun gaji, za ku iya kawai ku ɗan yi muting ɗinsu, wato ba za ku ji su ba, ba za ku gan su ba in suna abinsu. Amma kuma kuna dai nan kuna bin su duk sanda kuke so ku shiga account ɗinsu za ku iya ku shiga ku ga me suke ciki, amma ba wai dan ku yana nunawa a naku homepage ba. To shine wurin account you follow kuma gashi nan zaka ga wanda kake bi da wayanda suke binka. To yanzu kun gani
mun gama da na wurin na farko da na biyu da na uku da na hudu. Mun gama da su, mun gama da privacy. Yanzu za mu koma wurin security. A wurin security akwai wurin password. Za ka zaɓi password ɗinka a wurin. So in kana so ko ka canja password za ka zo wurin, za ka danna password ɗin da kake amfani da shi yanzu, sannan ka sa password ɗin da kake so ka yi amfani da shi, kuma ka ƙara maimaita password ɗin da kake so ka yi amfani da shi, za a canja maka password ɗinka. In muka koma baya, login activity zai nuna mana ta inda muka shigo Instagram. A yanzu yana nuna mana Lagos, Nigeria, saboda a Nigeria muke, an fi amfani yawanci da Lagos. Za ku ga ana amfani da Lagos, duk da dai ba Lagos ɗin muke ba, amma dai a Nigeria muke, kusancin haka in ne kenan. So kun gani inda mun je wata ƙasa zai nuna mana ta inda muka yi login in, ko kuma in wani ya yi amfani da account ɗin mu ya yi login in, za mu iya ganin daga ina ne aka shiga mana account. So gashi nan dai akwai saved login info. In kana so a tuna da kai in ka zo shiga ba tare da sai ka ƙara shigar da ko wasu password ba, za su yi maka saving wannan. In ka zo kawai za ka buɗe ne ka shiga kai tsaye. Akwai wurin two-factor authentication. Idan kana so ka ƙara tsaro akan account ɗinka, za ka iya amfani da two-factor authentication yadda za a dinga tabbatar da cewa kai ne. Emails from Instagram gashi nan. In kana so za ka ga a nan email ɗin da suka turo maka a cikin mako 2 da suka wuce, za ku iya gani. In kana so ka tantance ko da gaske su suka aiko maka ba ko ba su suka aiko maka ba, za ka iya gani a nan wurin emails from Instagram a wurin security. A wurin others kuma gashi nan za ka iya ganin na sauran mutane da in su suka aiko maka, da in aka turo maka saƙo. Gashi nan za ka iya ka tantance dai wanne ne na gaskiya da na ba gaskiya ba. So in ka zo kasa kuma akwai data and history. In ka zo wurin data and history za ka danna access data. Gashi nan zai buɗe mana. Yana ɗan ɗaukar lokaci kaɗan kafin ya buɗe. To in ka zo wurin access data, kun ga account info zai nuna mana yaushe muka yi joining, wato yaushe muka fara amfani da Instagram. Gashi nan ya nuna mana yau August 24th, ya nuna August 24th shekara 2020. Sai za ka ga account privacy inka da changes, yadda duk ka canja tun lokacin da ka fara amfani da shi. Password changes, in ka yi amfani da password kila guda nawa, duk zai nuna. Da email addresses ɗin da ka yi amfani da su a baya, da number waya, duk abin da ka taɓa amfani da shi dai akan Instagram zai nuna maka. Da sunan kila da kake amfani da shi, da kila full name ɗinka ma, kila da ka sa sunanka gaba ɗaya ka zo ka canja suna. Duk a da za ka ga abubuwan da ka yi amfani da su dai in dai akan Instagram ne zai nuna maka kamar gaba ɗaya tarihinka na kan Instagram. So duk gashi nan shi za ka gani akan wurin access data. So in kuma ka zo wurin download data, shi ma za ka iya downloading wannan data ɗin. Apps and websites. In kamar ka riga ka sa wani website a kan wannan ɗinka, a kan profile ɗinka, za ka gan shi a nan. In akwai wanda ya expire za ka gani a nan, ko in akwai wanda da yake nan ka cire, shi ma za ka gani a wurin. Sai akwai wurin clear search history. A search shi ne na biyun nan, na alaman na biyun nan, kun gani? In muka koma a search history mu gashi nan a wurin recent, kun ga yana nuna mana BBC Hausa, yana nuna mana Hawi Kamba, yana nuna mana Leo Messi da Washa Fati. Idan muna so mu cire wannan, ba ma so mu ringa ganin search history, wato muna so mu cire su, shine za mu koma mu je mu yi clearing wannan search history. To wannan kenan mun gama da security. To na ads gashi nan, in kana so ka ga ad activity ɗinka, shi ma za ka gani a nan. Duk da dai za mu yi magana takanas akan ads ɗin Instagram, inda za mu ƙara kawo bayani akan ads ɗin. Sai wurin account, shi ma za ka zo wurin account, za ka buɗe. Akwai wurin personal information ɗinka, za ka ga wurin email address da phone number da gender da birthday da za ka gani. Akwai wurin saved, in kama akwai hotunan na mutane da ka yi saving, a nan za su fito. Kila kana na ka ga wannan hoton ya maka kyau, ka danna save, kaman ɗan album ɗinka kenan, amma kai kaɗai za ka san me ka yi saving.
kai kadai zaka iya gani. Mutum da zai iya sanin an yi saving hoton shi amma ba zai san cewa kai yi saving wannan hoton ba. To zaka gani a nan akwai wurin close friends, wanda in kila so kake ka tura abu tsakaninka kai kawai da abokananka kenan na kud da kud, zaka yi a close friends. Akwai wurin language, wato yare kenan, zaka zaɓi yaren da kake amfani da shi akan Instagram. To mu yawanci nan muna amfani da English ne, zaka iya yi, but akwai Arabic, akwai su Chinese, akwai sauran yare da yawa, zaka iya zaɓen yaren da kake so. To gashi nan dai akwai contact syncing. In kana so ka haɗu da mutane akan Instagram, ka san yadda za su, in maybe kana da number mutum ko yana kan Instagram shi ma, yadda za ku haɗe, za ka san mutum yana nan, za ka iya connecting contacts ɗinka. Akwai wurin linked accounts, kamar Facebook, Twitter, Tumblr, Ameba, ga su nan dai, za ka iya kai linkin accounts ɗinka in kana da su tare da waɗannan me za mu ce social media sites ɗin. So gashi nan in ka zo wurin cellular data use, in kana so ka ɗan rage cin data, wato kana so kada a ringa zabge maka wurin abin nan, za ka iya kasa wurin use less data. So ba za a yi amfani da data sosai ba, amma dai za su ɗauki lokaci kafin su yi loading, kamar ba za su yi loading da sauri ba kenan, amma kuma za ka iya ɗan rage cin data ka a zuke maka. Sai akwai wurin original photos, in kana so ka yi saving hoton da ka ɗauka, kila ta cikin Instagram in ka ɗauki hoton, kana so ka yi saving a wayanka, za ka iya ka je ka zanna wurin save original photos. Sai akwai request verification. So a nan request for verification shine wanda yawanci waɗanda aka fi sanin su za su iya su yi requesting cewa su in ne, kamar yadda kuka ga a baya muka nuna muku a profile ɗin su Washa Fati da Alinuhu, suna da wannan blue tick a gefen su don a tabbatar da cewa su ne. To kai ma in wani sananne ne, ko kuma a'a mutane da yawa suna amfani da account ɗinka, kana so kai kuma a tabbatar da kai ne, to za ka iya kai ma ka nemi cewa a yi verifying ɗinka akan Instagram kenan. To yawanci an fi ma taurari gaskiya, so wanda suka yi fice, yawanci su aka fi ma wannan verification ɗin. Sai in ka dawo post you've liked, irin hotunan da ka yi liking duka za su nuno a nan wurin. To yanzu saboda sabon account ne ba mai liking kowane hoto ba su fito a nan ba, amma inda mun yi liking da za ku gani duk wani hoto da ka yi liking, in ka zo post you've liked za ka gansa a nan. Sai wannan branded content tools, yanzu muka fara account ɗin nan, so ba za ka iya amfani da shi ba, kuma inda kaman shi yawanci ana amfani da shi wurin talla. Za mu yi magana akan shi muka zo yin maganan talla akan Instagram a nan gaba. To akwai kuma switch to professional account, idan kana so kai professional ne, ko wani kai public figure ne, ko kuma ka koma wani business account haka, kana iya ka buɗe shi na kasuwanci haka, to kana iya ka mai da shi professional account. So yanzu mun gama da account, sai akwai wurin help, wurin taimako. In kamar akwai abin da ya shige maka, kana neman ko ka kai rahoto, ko kuma kana neman ɗan wani taimako a cikin Instagram su kare maka bayani, akwai wurin in ka je help za a yi maka a nan, za ka gani. So gashi nan akwai wurin about, kuma shine wurin su data policy da terms of use ɗinsu da open source library ɗinsu, za ka iya karantawa don ka ƙara fahimtar kan Instagram. Sai akwai login info, gashi nan za ka sa, in kana da wasu accounts in za ka iya haɗewa login info in ka ya zama guda ɗaya, yadda za ka iya daga wannan account za ka iya shiga wani account ɗin in dai duka naka ne, da wato information guda ɗaya za ka iya amfani da shi. Idan ka zo kasa kuma wurin add account, in kana da wani account, illa kamar yanzu kana da personal account ne, sai kuma kana da business account, za ka iya ƙara business account ɗin nan naka in ka zo wurin add account, yadda wato in ka shiga kana da accounts biyu kenan, kuma za ka iya daga personal account ɗinka za ka iya ka koma professional account ɗinka, ko kuma ka dawo, duk dai za ka iya kana yi kana switching.
sai akwai wurin logout in kana so ka fita da kai Instagram. To yanzu kun gani bari mu dan ƙara komawa kan na biyan nan wurin search. Idan muka danna search din nan kun gani a top akwai su ne wato top suggestions da za su fito mana kamar na wannan washa fati in kun gani ita ce ta fara fitowa, ita ce ta farko wato top suggestions. In muka zo account kuma wato muna so su fito mana da accounts da suke amfani da sunan washa. In muka zo tags wato in an yi tagging din mutum ko da wani abu ne ko kamar yanzu kila hashtag ne muna so mu ce Kano misali. In muka zo a hashtag za mu ga Kano ga sunan akwai 2.2 million posts. In kai post so ya zama kamar album kenan, duk wani wanda ya tagin a nan in dai hoton shi is public wato a buɗe yake za mu gani inda ya yi tagin Kano a ƙarƙashin Kano. In kuma muka zo wurin places wato wuri kenan, in muna so mu ga hotunan da kamar aka yi tagin aka ɗauka a Kano Nigeria, an ce a Kano Nigeria aka ɗauka, muna iya mu danna Kano Nigeria zai nuna mana hotunan da aka ce an ɗauka a wurin. Kun gani suna fitowa gashi nan za mu iya mu duba. To wannan kenan. Sai muka ƙara komawa wurin wannan plus sign ɗin na sa hoto. In muna so mu sa hoto daga library za mu iya, amma in muna so kuma mu ɗauki hoto ne a yanzu muna iya mu ɗauki hoton a yanzu ko video duk za mu iya yi. Kun gani ga photo ga video akwai library. So yanzu shine na so in ɗan kawo bayani a kai don saboda kada mu sha'afa. To yanzu dai mun yi magana akan Instagram kenan, yadda za ka buɗe Instagram, yadda za ka fara amfani da Instagram. Ku kasance tare da mu saboda Instagram yana da ɗan yawa, akwai saura. Za mu yi magana akan Instagram story da ba mu taɓa ba. Za mu yi magana akan yadda ake amfani da Instagram story, sannan za mu yi magana akan yadda ake talla akan Instagram, yadda za ka yi talla, yadda za ka in kana so ka yi talla yadda za ka bi ka yi ta kan Instagram. Wannan shi ma sai mun kawo wani video a kai insha Allah a nan gaba. Da fatan za ku kasance tare da mu. To jama'a anan muka kawo ƙarshe, ko da yake ba ƙarshe bane, but anan dai muka kawo wannan me zan ce wannan kamar chapter ne na Instagram, saboda Instagram yana da dan yawa. Akwai su story da bamu taba ba, za mu kawo a nan gaba yadda ake amfani da Instagram story. Akwai na talla wato Instagram sponsored ads, yadda za ka yi amfani da shi in kana so ka yi tallan kayanka, shi ma duk za mu kawo bayani a kansu nan gaba. Da fatan za ku kasance tare da mu insha Allah.